kishin dukan mawaka. Har ma yan bin tafiyar suna nan dole gare su mi yabawa. Ya Allah Rabbu kai na sa sarki na kai ne kake iyawa. Yan mu muna maraba na ba mana waka tafiyar illa yau samkar na yau gazawa. Yan mu muna maraba sako na rike shi zan kai ya Rabbu ka kara tallafa. Yan mu muna maraba dan kishin dukan mawaka. Sayar ta fito da hanya domin yancin dukan mawaka. Yan mu muna maraba artist Nigerian ta zama shigo ce uwa da baba. Yan mu muna maraba yan ta yi dan mara kwarin gwiwa za ta ba mu waka. Yan bin tafiyar suna nan dole gare su mi yabawa. Gurin sa wanka tafiya domin hasken nasarar mawaka. Yan Nijar nake nufi babban kungiyar nake so na faɗa muku al'umma kuna ji. Sunayen nasu yanzu kun ji farko na sanu maradi ni da yau gaisuwa nake. Har bayan bin tafiyar suna nan dole gare su mi yabawa. Dan mutuwa ina kiranka Metir Lawali ina kiranka ta so sani na yaba ma dan Arlit ina ka kewaye. Yan Nijar nake nufi na sanya Kabiru dan Niyamai ga Asma'utul Laberi. Yan Nijar nake nufi na sanya Yarima S na kowa kai ma yanzu zan yaba ma. Yan Nijar nake nufi ya hayya sha bana yaba ma dan Tallage na kiranka. Yan Nijar nake nufi Sara Umar ina yabawa Zaharaddin dan gayina na. Yan Nijar nake nufi Shatan waka ina yabawa Attahir gaisuwa nake. Har ma yan bin tafiyar suna nan dole gare su mi yabawa. Yar Bezandar ina kiranka baiwa Agadis yana nan. Yan Nijar nake nufi mambobin kungiya kuke ji sai ayar yan kishin mawaka. Yan Nijar nake nufi ayar kungiyar mawaka mai kishin dukan mawaka. Yan Nijar nake nufi ne mai waka Abubakar Sandar sako yanzu na cika shi. Sai ayar yan mu muna maraba dan kishin dukan mawaka.